Kakayya. Wato rashin tarbiyyar taka ta kai har ka zo nan ƙofar gida kana busa man sigari, kana sha man tunkura a ƙofar gida. Rashin bin shawara irin ta taka, da haka ba zai faru. Ba kai nake nema. Daga lumfaka nake, Malam Dauda. Allahu akbar qurbus sa'ati. Sai dai akwai yaron banza, sa kare sha. Ni fa abokin mahaifinka ne. Azumi nake ji. Dakata abba. Dakata ya kake daka min tsawa ne. Baka bani cin safe, baka bani na rana, baka bani na yamma, kasa da muryar ka baba haba. Ke dan ubanki idan ke ban baki ba aina ba uwarki tina ba ta sha ko? Kaga yan gwabar uba. Ni dai ban ci ba kuma ba zan ce na ci ba abba. Dakata malam. Kar ka gaya min abin da raina zai baci yanzu nan karya ma wuya. Bar dai, zo nan. Ke mahaifin namu kike zagi? An zaga. Ba za ku bari ba. Ina da kibakin naka me daga yau sai yau ba kai ba yata. Ka tabbatar da cewa abin da kake gaya mahaifina yana da kunne na. Kara, so ya isa. Ce an kara wa. A kin ce ki kara, ai kauna ci. Wanda aka ba lasisin iskancin sun tafi sun bata, balantana kai banzan bazara. Allah. Bashi Allah ya raya ne sai ka mutu kai. Wato ka zo karɓar hakkinka ko? Idan ban baka ba za a iya samun duka kenan ko?